me wannan a hauka ne. Ta ban da baki da hankali. Abinda yasa zan koya miki tafiyan nan. Harka ce ta mai gari. To baba ina iya. Wannan a haka mai gari zai zabe ki? Duk wata budurwa a garin nan fa hawayar kaza ma fa dole fa sai an kai ta ko? Ko ke za ki so a ce mai gari ya dauki hawayar kaza ya rabu da ke. Kin ga ya kamata ki san irin takun da za ki yi slowly by slowly daki step by step ta bature. Amma kar ki irin tafiyar gyatumarki tafiyar talle take yi. Ko ba ki ji? Yanzu misali saboda harka ce fa ta mai gari ya ganin ki na san ba wani bata lokaci ba wani wasting time ba da la yanzu sa ido ki gani idan kika tarar da rukunin maza a nan bani to ki daga musu hannu in kika tarar da rukunin maza a nan ko wadanne kina musu bai kina faranta ransu kina musu nasiha yanzu misali kin ga nan mu dauka nan jaka ce ba jaka ba misali dai kin ga wannan mu dauka wannan jaka ce ko ba ki ji to nan jakar ki ce kin gani kina tafiya ko dan salamu alaikum kin ga misali nan fa mutane ne ko ba ki in kika gama da nan barin su ma na nan barin karki rabu da su in kika rabu da su Allah ya saban ya fi miki karki rabu da su saboda ko ki ci kudin na nan bangaren ko ki ci kudin na nan bangaren a cikin rukuni bin nan duk ya sai amuru su kin gani kina yi salamu sannun ku dai usai sannun ku dai madal dai abdussalam to kin gani wannan tafiyar in kika yi wannan tafiyar wallahi duro wa ɗan namiji sai ya baki kuɗi amma kan ki zo ki tafiya kin ga ki to kina ga wannan tafiyar talle ba namijin da zai baki kuɗi kina yi gwadas tafiya kake koya mata? Kai wani irin uba ne wani irin lusarin uba ne kai ka taba ganin uba ya zana na koya yarsa da ya haifa tafiya? Da nake koya mata tafiyar da mai garin zai zabe ta shine ne abun kunya? Amma ka san me nake so da kai? In tambaye ka kai wannan ba tarbiyya bace kuma in an duba ma an duba a cikin tsari a duba uba da ya haifi yarsa yana koya mata tafiya wa in kin ga wannan ki gaishe shi in kin ga wannan hagu da dama wannan wace irin asara ce rashin tarbiyya ke kuma ki zauna ubanki ne yake koya miki tafiya kina gani salamu alaikum sannun ku dai to kin ga ki kai wannan to lai kowa ya dan namiji sai ya baki kudi amma kar ki ka kamar da sai kake talle-tallo da Allah kar ki irin tafiyar da kamar wannan tafiyar talle-talle ko tafiyar dawo su ce ba za ta yi ta ba step ta bature step by step kin gani si in wannan zaki wallahi tallahi to kin gani sannun ku dai misali sannun ku dai to kin ga in dai kika yi baka isa ba ya ta ba za ka koya mata wannan tafiyar ba baka isa ba ina fa gaya maka baka isa ba in ban da mutuwar zuciya da asara me na zo na kana wani kare a gaban yarka wannan abun kunya ne kin ga yanzu kin kashe min aiki tafiyar da na fa da wata tafiya zan dawo wata sabuwar tafiya har fa tafiyar ta zo kin ga na tafi zan da wata tafiya yanzu dai kin dagula ni ma na manta yanda take kayi asara kai wai kai ka san kunya ma ke ka san kunya duk manomi ya san kunya to baka san kunya ba akwai kunyar gyada akwai kunyar ba ita ba kunya ta ido shi ni kunya ido na ba daman ni ba ni da kunya dole kai asara ai duk wanda ba da kunya ko wallahi tallahi yayi asara a duniya tunda kin kiki bannin koya mata a gida akwai wata makaranta nan da gwamnati ta bude sunan makarantar elementary woman ko ba ta ji makarantar mata ko ba ta ji ana koya musu sana'o'i ana koya musu tafiya ana koya musu ladabi su yi wa mazajen su ladabi ana koya musu saƙa da ɗinke-ɗinke ko mutum ka san me nake so da kai ko ka tafi da ita za a zo a gaya mun kuma baka isa ka koya mata wannan tafiya ba in dauko dan ta dalla go mu tafi da Allah ya ci buhun ubansa dan kwalin wa gele zan dauko ta dalla kan ki gele dalla ma za wannan tuku ne kin yi ruwan yarinya karki
ki ya dai dora ki hanyar da ba wadda take mai daidaiciya ba. Kai an yi asara wallahi an yi asara Allah ubangiji ya raba mu da mutuwar zuciya me ya amfani wannan irin wannan halin